ranar da aka yi yau mulgadir, 18 ga watan Zulhajji ne. Ranar aka bambance uwa har diyarta a ran yau mulgadir. Mabuwayin sarki wanda shi ke da ikon yi mini lamuni, a fahimci abin da nake faɗi ba hijabi ba wani razumi. Allah yau ma ga wata, zan so ka daɗa mini izini, na faranta masa abin nufin ga faɗin aikin yau mulgadir. Ranar da aka yi yau mulgadir, babu Allah bayan kai ɗaya, duk wanin ka ba zai iya taka ba. Gagara koya ake kiran matsayin ka mukami bi da ba. Ka sani ni kama na sallama ma dalili na ban bar shi ba. Ka tsayawa harshe na ya kyautu akan wakar yau mulgadir, ranar da aka yi yau mulgadir.